ko shakka babu, in dai Honorable Gudaje Kazaure ba zarewa yayi ba, to gwamnatin ƙasar ita ta zare. Wannan fa abun fa ba abu ne da 'yan Najeriya ya kamata su yi shiru ba. Ya kamata mu ji ina malamanmu suke masu hawa mambarin nan su tattaki mutane. Ya kamata mu ji ina sarakuna da shugabannin al'umma suke akan wannan maganar. Wannan maganar ba fa ƙaramin magana ba ce ba. In dai Honorable Gudaje Kazaure ba mental problem ya samu ba zarewa yayi ba, to ko shakka babu shugaban da muka zaɓa a shugabanci ƙasar nan shi kuma iya neman ya zare. Bayan da za a yi ɗan majalisa mai ci, ko da ƙarya ike ko shi ne i gaban kansa, kai ko ni da nake wannan bidiyon na je na binciko badakalan naira tiriliyan 89, tiriliyan 89 kuɗin da ake wa Najeriya budget tun daga mulkin 'yar Aduwa har zuwa yau. Kuɗin da Najeriya take yin budget na shekara kusan 10 nawa. A ce ana zargin wasu ɗaiɗaikun mutane da ba su wuce ka ƙirga su da hannu ba da yin sama da faɗi da wannan kuɗin. 'Yan uwa ku ji fa, tiriliyan fa 89. Ɗan majalisa mai ci ya ce ya gano, kuma inda ya ce ya gano kuɗin nan an sace su, abu ne da yake possible zai yiwu. Zai yiwu. Duk da na ji Garba Shehu yana cewa wannan mai magana da dama wannan Garba Shehu din ba da zan yi magana a kansa akan bidiyo na gaba. Amma abin da nake magana, Gudaje Kazaure ya ce kwamiti ne da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi don ya binciko ya ake yi da kuɗaɗen da ake cazar al'umma. In mun yi transaction na banki naira 4 da ake caza da kuɗin da ake caza naira 10, naira 20, kullum za a ga bankinka suna maka wani caji na banza. Dama dabara suke yi. Za su caje ka kuɗin da bai kai ka tafi banki complain ba. Domin dan kaga an caje ka naira 7, naira 3, ai ba za ka je banki kana cike takarda an audakan ma naira 3 ba ko? To amma ka yi imagine mutum miliyan nawa ne masu banki a Najeriya. Idan aka cazarwa kowa naira 10, kowa a shi kaɗai kuɗin kaɗan ne ba zai tafi banki ko ya tafi ya afil ya ce an maka kaza, a'a. Wannan common ne, ko abokin ka ba za ka gaya wa an ɗaukan ma naira 10 ba. Amma ka yi imagine a kullum duk kowace rana a caji naira 1 ma a adadin dukkan mutanen da suke da akawun a Najeriya. A wata ɗaya naira biliyan nawa za a haɗa. To wannan kuɗin Gudaje Kazaure ya yi magana akan cewa ya samu kwamiti da a cewarsa Buhari ya naɗa shi. Aka bibiyi kadin wa'annan kuɗin. Ya ce an gano cewa a tsawon wasu shekaru an cire naira tiriliyan 87. To amma abin mamakin yanzu shine